Kafce TV, sabon kuce. Tashar Kafce TV, sabon kuce. Tashar Kafce TV, sabon kuce. Labarin Zabo da Zomo. Wata rana Zabo yana kiwo a daji sai ya hango Zomo. Yana zuwa da Zomo ya iso, sai Zabo ya daga kai ya dubi Zomo. Ya ga kunnuwan nan nasa fala-fala. Aiku ya shege dariya sannan ya ce masa, "Yau kun nufo nan ne?" Da jin haka sai Zomo ransa ya ɓaci saboda ya san tsokana ce ake masa. Sai ya tsaya kurum bayan ya yi ajiyar zuciya. Ya dubi Zabo ya ga korarsa tana kyalli a rana. Sai ya ce masa, "Ai koran nan ma nan na nufo." Zabo ya ji haushi haka kutuka sosai har ya bagun bai ƙara cewa komai ba, kuma ya tafi ba tare da ya yi sallama ba. Wannan shi ake kira da idan baki ya san me zai furta, bai san abin da za a furta masa ba, ko bai san abin da za a mayar masa ba. Mun gode. Tashar Kafce, tashar ku ce, zaɓin ku ce, sai da kuka yi da ita. Tashar Kafce TV, sabon kuce. Tashar Kafce TV, sabon kuce. Tashar Kafce TV, sabon kuce.